Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka ta ECOWAS ko kuma CEDEAO a Faransanci ta amince da wani gagarumin gyare-gyare da ya ƙudiri aniyar rage tsadar tafiye-tafiyen jiragen sama a tsakanin ƙasashen yankin. Muna roƙon ku sharing ɗin wannan bidiyo. A wata sanarwa da ta fitar ranar Laraba, ƙungiyar ECOWAS ta ce taron da ta gudanar a watan Disamba na shekara ta 2024 da ta gabata a Abuja, shugabannin ƙasashen yankin da kuma gwamnatoci sun amince da tsarin cire haraji kan sufurin jiragen sama, sannan za kuma rage cajin kudaden da ake karba na fasinjoji da tsaro da kashi 25 cikin 100, wanda zai fara aiki daga ranar 1 ga watan Janairun shekara ta 2026. Ƙungiyar ECOWAS ta ce matakin ya biyo bayan shafe tsawon shekaru ana fuskantar rashin ci gaba a fannin sufurin jiragen sama na yammacin Afirka, wanda galibi haraji da cajin kudade masu yawa suka haifar. Ta ce hakan ya danne bukatar tafiye-tafiye da kuma raunata jarin da ake sakawa a fannin kayayyakin more rayuwa na filayen jiragen sama, ɗaya daga cikin yankuna masu tsada zuwa. Binciken da ECOWAS da kuma kungiyar tarayyar Afirka da kungiyar jiragen sama ta Afirka AFRA da kuma kungiyar sufurin jiragen sama ta duniya IATA suka gudanar ya nuna cewa yammacin Afirka ya kasance ɗaya daga cikin yankuna mafi tsada da ake zuwa ta jiragen sama. A wasu lokutan fasinjoji kan biya kudaden caji daban-daban har sau 66, yayin da a bangare guda kamfanonin jiragen sama ke biyan caji daban-daban har sau 100. ECOWAS ta yi gargadin cewa hauhawar farashin kudaden sufuri na jiragen sama na hana zirga-zirgar fasinjoji da jinkirin masu zuwa yawon bude ido, tare da kawo cikas ga hanyoyin kasuwanci da takaita 'yancin zirga-zirga da kuma haɗewar yankuna. Hanyoyin shawo kan wannan kalubalen: a cewar sanarwar kungiyar, an amince da dokar ta wucin gadi kan cajin da ake karba da haraji da kuma sauran kudade na sufurin jiragen sama ne domin magance kalubalen tsarin da kuma daidaita sufurin yankin da ka'idojin jiragen sama na duniya. Kungiyar ta ce ana sa ran matakin zai rage farashin kudaden tikitin da ƙara yawan fasinjoji da kuma ƙarfafa kamfanonin jiragen sama na yankin, tare da bunƙasa ayyukan filayen jirgin sama da kuma samar da ƙarin damarmaki na tattalin arziki ga al'ummomin da ke karɓar baƙi. An umarci ƙasashe mambobin ƙungiyar da su gyara dokoki da tsare-tsaren su domin tabbatar da an aiwatar da wannan mataki baki ɗaya, yayin da ake sa ran kamfanonin jiragen sama za su rage farashin tikitin su kai tsaye ga fasinjoji. Ƙungiyar ECOWAS ta ƙara da cewa za ta sa ido kan bin wannan doka ta sabuwar hanyar kula da tattalin arzikin sufurin jiragen sama ta yanki da kuma shirye-shiryen tallafawa cibiyoyin kula da jiragen sama na haɗin gwiwa da kuma daidaiton ka'idojin tsaron jiragen sama. Kungiyar ta ce gyare-gyaren za su iya rage farashin tikitin jiragen sama da kaso 40 cikin 100, kana za su zurfafa haɗin kan yankin da kuma sanya zirga-zirgar jiragen sama ta zama mai arha ga iyalai da 'yan kasuwa da al'ummomi a faɗin yammacin Afirka. Me za ku fahimta dangane da wannan mataki da kungiyar ECOWAS ta ɗauka?